Wata 'yar takaddama ta kankanin lokaci ta faru a ranar Alhamis a jihar Kaduna. Lokacin da wani mutum ya karya tsarin tsaro a yayin da shugaban kasa Bola Tinubu ke jawabi a wani taron kaddamar da ayyuka. Al'amarin ya faru ne a lokacin da shugaban ke tsaka da jawabi inda mutumin ya nufi dandalin ba tare da izini ba. A cikin nutsuwa shugaba Tinubu ya ce ku bar shi sannan ya ci gaba da jawabi ba tare da barin lamarin ya karya taron ba. Shugaba Tinubu ya kai ziyarar jihar domin kaddamar da wasu muhimman ayyuka da gwamnatin gwamna Obasani ta kammala, ciki har da asibiti na musamman mai gadaje 300 da kuma fitar da sabbin bas-bas guda 100 masu amfani da iskar gas da CNG. As well as providing them with skill and opportunity to excel. Leave him alone.